Ta duka Umar Kainuwa, gwagwara lamba ta ɗaya. Mu ba shi ƙuri'a ya zama gwamnan Katsina shi ne mafita. Tuni dai Sirajo Yazidi ya ce yana da aniyar gaskiya. Dakta Doko Umar Kainuwa, gwagwara lamba ta ɗaya. Mu ba shi ƙuri'a ya zama gwamnan Katsina shi ne mafita. Tuni dai Sirajo Yazidi ya ce yana da aniyar gaskiya.